Assalamu alaikum warahmatullah. Dukan yabo da kirari da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah marasa iyaka su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa masu inganci har zuwa ranar sakamako. Alamomin ciwon sanyi na takwas, gaba na takwas, wato nauyin jiki. Yana daga cikin alamar da mutum zai gane cewar ciwon sanyi ya kama shi, ya ji yana kasala da nauyin jiki, ya kasa yin abubuwa gaba ɗaya, da abin da zai ba daɗi yana yin su da nawa. Daga cikin alamomin da mutum zai gane kenan. Abin da ya samu matsala kuma shine wannan RBC ɗin, red blood cell ɗin shi ya ƙone sosai matuƙa ƙwarai da gaske. Sannan duk yadda ya motsa baya iya sauri, sannan sugan da ke jikin nashi shi kanshi energy ya yi down sosai. Don haka baya iya yin aikin da gaggawa, kuma baya iya aikin da sauri. Yanayin yadda oxygenator ɗin da za su taimaka wa jikin wajen ɗaukar nauyin jikin ma ba sa iyawa, ballantana ya amfanar da wani. To wannan na daga cikin alamomin da mutum zai gane cewa yawan kansa ƙarancin balancing na suga na jikin shi. Ita kanta pancreas ba ta samar da abin da ake kira insulin da glucagon through pancreatic juice da pancreatic lipase. So su ne sai sun samu za a samar da insulin da kuma glucagon. Sannan abubuwan da baya ci na protein sun yi yawa, ya zamanto jikin ya yi ƙasa sosai ta hanyar da baya iya taimakon kanshi da kanshi, ballantana ya amfanar da wani. Sannan energy ɗin da yake ciki, ayyukan da yake yi sun fi ƙarfin ayyukan da ya kamata, sun fi ƙarfin kai energy ɗin da yake samarwa da kanshi. Ma'ana input ɗin nashi bai kai output ɗin da yake fitarwa ba. Output ɗin yana overworking a wannan lokacin, duk ƙanƙantar aikin ku da mutum yake yi, to abin da yake na output ɗin shi gaskiya ya fi input ɗin da yake yi. Abin da ya kamata ya ci na protein baya iya samarwa da kanshi. Ya kamata a ce ya samu protein ɗin high, sannan kuma ya sha su da abin da yake masu zaƙi, ko lemo, ko irin su madara, ko nono, ko shayi mai zaƙi da sauransu. To ya kamata a ce mutum ya taimaka wa kanshi samar da wannan. Zai zamanto yana cin abin da zai ci ko abin da zai sha na daga abincin shi, ya zamanto ya yi amfani da abubuwa masu zaƙi, lemuka ne, yogurt ne da sauransu, da zuma da sauransu, da dabino. Ya kamata ya taimaka wa kanshi wajen yawaita cin su, da kuma protein ɗin gaba ɗaya. Kamar inda ba su da ƙarfi kuma, amfani da madara da igun, amfani da madara da ɗan abubuwa masu ɗaci, duka irin tagargade, kanumfari ko tagargade ɗin a tafasa ta sosai da siga mai zaƙi sosai, a samu madara a zuba a sha, a ci kuma da duk abin da ake so a ci, ko a ci da abincin da ake so a ci. Zai taimaka wa mutum ƙwarai wajen samun energy da kuma dawowa cikin kuzari cikin yardar Allah. In kuma mutum yana da hali, ya ci da abin da yake so kai tsaye, ya siya na daga dabbobi da tsuntsayen, in Allah ya so yadda zai samu lafiya cikin gaggawa. Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga masu nema ko ƙarin haske, 07064873102 ko 07033247303. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.